kana ji ko yanda na gaya maka magungunan nan in aka samu shi aka yi amfani da shi kwana biyu bata ji sauki ba sai ka dawo. Yawwa daga hukumar kare haƙƙin lafiyar mutane ta duniya muke. To lafiya? Na kaman kuna tare da mara lafiya ko? Wallahi mata na kawo asibiti. Allah sarki to Allah za mu dan shigar da record ɗinku cikin file ɗin mu. Allah za mu ku sorry da Allah zan iya gana dika ɗin ko? Sosai ma. Nuna min nuna. Ka ɗauka ƙarya ne? Ka ɗauka ƙarya ne? To ina jin ku. Da fari dai za mu so mu san sunan ku sai mu shigar da list. Sunan. Ni dai sunana Boza. Sunan matata kuma Maryam Boza. Na asibiti. Da aka tata kuma ita za ta faɗi sunanta da kanta. Okay, Maryam. Sweet. Oh yes, sweet. Oh yes, sweet. Okay. Za mu iya sanin qualification ɗinka saboda a matsayin ka na doctor ya kamata a ce kana da qualification. Okay, na yi masters ina a Oxford University. Sannan na dawo nan gurin ina sabin country dina. Yanzu ya kusa da Greek kenan. Ya wuce digiri ma ya masa. Ba nan Allah fa. Kusan wanda ciwo ne yake damunta yadda za mu shigar da Okay, ciwon ta ba wani chronic ciwo ba yanzu da ka gane ba abu ne wanda yake bukata a bude shi open ba. Sai dai sirri ne tsakanin mu da gidan nata. Ai ba bukatar sirri, dole za ka ga abin da ke damun. Dole za ka ga abin da ke damun saboda mu muna kula da lafiyar mu. To ya musu mana shikenan mu. To ba wani abu bane fever ne kawai. Ba wani abu bane fever ne. Ba wani abu bane chronic ka gane? To amma da kuka haura wajen duba ta shin kuna da wata mace likita ne wadda ta duba ta kuma kai ka duba ta? A shi duba ta. Kai da ka duba ta? Na, da yake ni ne ƙwararren likita a nan gurin, so ni ne kamata in zo ina. To amma kai mijinta ne? A matata ce. Amma wajen duba ta din da yayi a gaban ka ya duba ta koko ka dan fita waje? A'a, ina ciki sai ce in ba su ya duba ta. An shiga haki. Haka tsarin namu yake ai. To bayan wannan kuma kai a lokacin da ya gama duba ta da ka dawo a wane condition ka same ta misali a wane yanayi? Muna zaune ni da ita ne tana mai complain na abin da yake damun ta. So amma da na fita da na dawo na ganta dai a kwance yana ya jaraba. Ba ga yanayin idan Duk malam wannan fa aiki na ne, wannan professional ne. Da ka kana ga mu Za mu daure ka kana da kai fita da ma ko kuma ni wannan tsarin aiki ne, aikin mu ne wannan. ce ni ma ku ga idan ta ya canza kalar dogo hannun ta ya canza ka tambaye ta me mata Alamai. ya miki wani abu ne bayan fita na Medical check-up shikenan. medical check up ka ji ko medical check up Ya jaraba. Mun ba ku lafiya. da na fita ba wani abu da ya faru keke ne to me ba na ciwon fita bayan matata ce ka san idan kana nan taya za a samu kwanciyar hankali da ya. Za ka bi irin wannan